Wannan kayan baban ku ne? Ban gane kayan baban ba. Kai yanzu duk abin nan baka da labarin jam'iyya mai kayan marmari. Me wannan jam'iyya mai kayan marmari? Mutanen arziki ne a ciki. Wallahi ba abin da zan baka a nan. Dan jam'iyyar mu ne. Yanzu haka zami da kai. Au, yanzu shi mun mutunci za ka yi. Kai ba dan tafiyan ba. Nan fa kwanaki mana ji fa an ce fa kai dan bakar jam'iyyar nan ne. Wace bakar jam'iyya? APC mana. To shikenan je ka. APC raka taki gona. Mu muna APC sai dai mu mutu. Dan jibo da ya wai. Kun ne mun barkwatai. Ban gane. Ni ban gane kai mun cikakken bayani in gane. Kayan nan su kuma na menene? To dan tani mu sauki. Yawwa. Lemo sa ayaba kankana gwanda abarba duk na gani ni kuma baka yi min cikakken bayani ba wannan nan me ai wannan ita ake kira da jam'iyya mai alamar kayan marmari. To ina ji. Kana ganin wannan ita ce jam'iyyar mutanen arziki. Mutanen arziki kamar suwa. Kai. Mutanen arziki. Waɗannan. Suwa. Babu wannan. Wannan yi ne Dr. Musa Kwankwaso. Allah Kwankwaso mai albarka. Ma'ana shine dan takarar shugaban kasa na Najeriya gaba daya. Allah ya bashi. Wannan ka ganin murmushin nan kai ka san ba zai cuci talaka ba. Ke kira da Abba Kabiru Yusuf. Shine ya fito takarar gwamna a Kano. Kuma kai da ganin wannan kai ka san dan takara ne na gaske. Gaskiya adalci. Kana ganin sa kaga adalci. Bayan nuna ma. Yanzu su ne sanadin wannan abin kenan. Su ne sanadin kayan marmarin nan. Wannan kuma waye? Wannan shine Honorable Garba Ibrahim Disu. Ba ka jin labarin sai a gidan radio. To. Taimakon guragu, talakawa, makafi. Kai da ganin wannan kai ka san. Shi ya kawo wannan abu? Shi ya kawo. Yawwa. Kai da ganin. Wannan dai da ita zan tafi yanzu. In nuna abokan arziki in ce ga ci gaba ya zo. Ga kayan marmari ya iso. Wannan kayan marmarin ne ba ka ci su ba. To bara kama ma ai saboda wannan zan kama ma. Duk kan family din mu sai sun zabe shi. To soke. Ai kan family din mu sai sun zabe shi. Ai koyi kaya kankana. Jam'iyyar NNPP ga barke ta yi gyara. Al'umma duka sun amsa marabadi kwandon daɗi. Kwandon daɗi kurke sabona. Jabar sana masu ya ce abu ga muku bai daga tijjani na gandu. Jam'iyyar NNPP ga barke ta yi gyara. Al'umma duka sun amsa marabadi mai kwandon daɗi. Zan zaba. Mana ba za ni gidan da suke yi mun gori ba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Adalci ne jam'iyyar NNPP mun karba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Daga sama zuwa har kasani NNPP zan zaba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Na zaba dukkan iyali na su ma sai san zaba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Yayye ganne maza mata dangi kowa sai ya zaba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Har jam'iyya mai kayan daɗi har da uwa ga baba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Na kwankwasa ga jagorori na ƙasa haduwar ba gaba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Kuma mu gani tafiyar adalci ba tafiyar rinwa ba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Na ɗauki tufa ga gwanda ba zan tafiyar yunwa ba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Dan daɗi ya cika falku ga yawon mutum yar baba. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Kowa ya taho mu shige jirgi mu gujewa motar alfa. Ranar zaɓe jam'iyyar NNPP zan zaba. Yayin makaro